Al'ummar unguwar Bagadaza da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari jihar Kaduna sun bayyana damuwarsu kan matsalolin rashin ingantaccen ababen more rayuwa da ke ci gaba da hana yankin samun ci gaba. Mazauna yankin sun ce suna fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da lalacewar hanyoyi, rashin magudanar ruwa da kuma rashin isasshen wutar lantarki. Mai unguwar Bagadaza Malam Bala Adamu ya yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki game da matsalolin da ke damun su. Zahirin gaskiya muna da kuke da dama kamar yadda wannan muna da gada wanda lallai kan wurin ya kai mai gada saboda sabuwar unguwa da ke tasowa amma kuma tana tsalle ruwa. Idan an yi gadan nan za a iya samun ci gaba a wannan unguwa na wani unguwa da ke yanke, saboda haka muna roƙon hukumar da taimaka ke mana wannan gada saboda ci gaban wannan yanki, saboda idan ba a gadan nan ba zahirin gaskiya ba da mutane yake da ruwa cikin gari shi sun wani kewaye na musamman. Muna kuka don Allah da mu hukuma ta kokari ke mana wannan gada, kuma baya ga haka akwai gyaran abubuwa da yawa wanda yake ya dame mu takaice kamar hanyar ruwa. Anguwan nan namu yana buƙatar hanyar ruwa wanda yake cewa idan an yi ruwa kan kashe mana hanyoyi har da biya ga gidajen mu. Muna buƙatar hanyar ruwa a taimaka a yi mana shi insha Allah. Kuma baya ga haka na ila yau duk girman Bagadaza gaba da transformer guda ɗaya ce tak tana aiki, to amma taimaka anguwan kaɗan. Muna buƙatar don Allah da gwamnati ta kokari da Allah ta taimaka ta ƙara mana wannan transformer din mu samu ci gaba a wannan yankin. Muna roƙon gwamnati ce kokari ta mana firamare a nan tsallaki saboda halin da muke ciki babban hanya ce, ba mu da firamare, muna da ƙananan yara, moto tana buge mana yara da yawa a cikin lokaci wanda ke idan muna da firamare ingantacce a nan wurin yaran mu ƙanana da annan za su yi karatu. To yanzu matsalan haurawan kawai ya ishe mu, idan ba ka yaji aikin ka je ka haura da yaro ba kana je kana gani ba zai karatu saboda halin da muke ciki na moto saboda babban hanya ne a wurin. A cewar wasu daga cikin matasan yankin, abin da ya fi cin musu tuwa a ƙwarya shine rashin makarantun firamare a unguwar, lamarin da ke haifar da matsaloli da dama ga yara wajen tsallake babban titin Kano. Muke bukata a Dogarawa Bagadaza muna bukatar kamar makaranta na firamare yara wanda mafi yawanci wajen tsallaka titi za ka ga ana yawan buge yara da sauransu. Gaskiya Bagadaza tana bukatar wannan abubuwa, duk da dai akwai hanyoyi da transformer da sauransu. Wannan maganan gadan mun daɗe muna korafi a kai saboda muna samun matsala wurin tsallakawa yara su je makaranta, rashin lafiya kamar ni yanzu aka bantin daɗi amma don dole sai da na zagaya sannan aka kawo na asibiti. Su muna roƙon gwamnati su taimaka a mana wannan gada. Sai kuma maganan firamare da muke bukata a nan tsallaken Bagadaza saboda wannan babban titin express na Kano gaskiya motoci na bige yara sosai, gashi ba mu da wani makaranta ga population wurin kuma yara suna da yawa gaskiya ba mu da wani makarantar gwamnati a wurin. To muna roƙo gwamnati ta kawo mana tallafi ta wannan bangaren mu ci moriyar wannan dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Abdullahi, Capital TV Hausa.